Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, da fatan ana lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya. Mazamna Aljeri ga baki ɗayan kuma ne muku fata alkhairi. Muna da labari, yan uwa dai sun kashe kunne suna jiran bayani dangance da zuwan da kwamiti ya yi a ambasadar jiya kenan talata 7 ga watan 6. Na'am. Lalle kam zuwan da aka yi an tattauna matsaloli da yawa kamar hakan nan. Na farko, kamar yadda muka sani dai babban matsala shine kamu shine gaba. Bangaren kamu, lalle bayanin da muka samu bangaren ambasadar ya tabbatar mana cewa lalle sun tattauna da hukumomi na nan ga Aljeri. Yanzu mataki na farko dai an ce an tsaye da kamu har abin da ya kai zuwa wata 4. Wannan shine mataki na farko. Ba an ce da an yi wata 4 za a dawo ba, ku fahimci bayani. An ce dai yanzu mataki na farko, an ce an ba da wannan lasisi na ba za a kara kamu ba sai nan ga da wata 4. Cikin waɗannan wata 4 kin nan, insha Allah ta'ala muna fatan za a samu canji da yawa, kasancewar alaƙa tana ƙara kyau. Wannan shugaba da an kawo abin da shafi ɓangaren harkar tsaron ƙasa ta ɓangaren Aljeri kenan, ambasadar ya nuna muna suna da kyakkyawa alaƙa da shi, kuma suna fahimtar juna da shi, saboda ƙorafe-ƙorafen da an karɓa yanzu nan ko cikin 'yan kwanakin nan gaskiya ba kamar wancan lokaci bane na baya. Wannan matakin farko kenan. Cikin wannan muna fatan insha Allah ta'ala kakin wannan wata 4 yayi, kukakin su kare, an samu muna wata mafita, wata takardar za a bamu ko wani lasisi da za a bamu wanda zai bayyana muna ga yanda za mu zauna cikin ƙasa, a bamu wata dama da mu kasuwanci mu ko mu aiki mu cikin kwanciyar hankali. Wannan shine bayani na farko da muka samu daga bakin shugaba ambasadar. Na'am. Na ce muku alaka tana kyau. Hujja akan haka, dalili a haka, mu kwamite masu zuwa can ambasadar mun yi shekaru muna neman a bamu wata koda ya takarda ce karama mai nuna cewa lalle muna da alaka da ambasadar. Akwai aikin da muke da su, akwai 'yan kasan mu nan ga wanda suke zama nan ga suna buƙatar a daƙa damawa da su, to ƙasa ta kiya bata bada ba, sam sun hana. Amma karan ga alhamdulillah sun yi mana ɗan karti, gashi nan karti ne karami biometric, kuma shekara guda yake alhamdulillah, wanda abin da a rubuta saman shine duk jami'in tsaro aka ce nan ƙasa, ɓangaren polis, ɓangaren jandaran, ɓangaren askar, aka ce duk wanda a gani da wannan kart ko to a bashi lafiya shi aikin shi. Haka aka rubuta saman kartkin nan, an rubuta da faransai, an rubuta da larabci mai iya karantawa. Muna turo muku hoton, za ku ga hoton kartkin nan. Saboda haka mu ma lalle wannan abin mun ji daɗin shi ko mun gamsu da shi. Wannan bayanin ya kama mu gaskiya, saboda haka ne zamu muku bayani dalla bisa ga abin da suka faɗa. Na'am. Ɓangaren kamu an tsaida, to waɗanda ba su da kartu kwansila, wanda bai da takarda ta komi kenan, shi ba a zance ne fa. Ko an tsaida kamu, in an ka ce baka da kartu kwansila, baka da alamar da ke nuna ke ɗan Nijar ne, kenan kaga kai ba a zancen ka. In an ka ce kartu kwansila, ita ce za ka nuna nan, ka nuna lalle kai ɗan Nijar na, kuma ga inda kake zama nan ga cikin Aljeri kake. Wanda bai da kartu kwansila kenan ya zama dole gare shi ya yi kartu kwansila na shi, ya yi kartu kwansila, kar mu ce bata da amfani. Sakon da aka ban mu ne mu faɗa muku, ku yi kartu kwansila, kuma abin ya zo da sauki yanzu. Ba dole ba sai kana da kartu kai za a gama kartu kwansila, ma'ana kardan da te. In ma kana da takardar aihuwa ko babu ta nan, ko da gida na ka tura, a turo ma hoton ta, ka zaka kai wannan hoton kin a rubuce bisa takarda, za a yi maka kartu kwansila. Wannan shine. Bayan an kare kartu kwansila, kowa ya kartu kwansila, sannan abin da shafi resansima, za a yi resansima bayan kartu kwansila kenan an yi, kowa ya yi. Waɗanda ke nan ga cikin Aljeri su aka kira su kartu kwansila. Waɗanda suke nesa, waɗansu jihohi waɗanda suke nesa, waɗannan su akwai tsarin da a gare musu na musamman, wanda su za a teta a iske su ne a yi musu nasu kartu kwansila, ba sai sun zo nan gaba. Cikin alaƙar da muka ce muku abin yana da kyau, shugaban ya tattauna da shi da wancan wakilin Aljeri kenan mai kula da harakar tsaro. Babban matsala shine wajen a kama mutum kuma amshe mai abu ne. To an ka amshe mutum kaya ne, shi shugaban ya faɗa ma ambasadar cewa lalle shi wannan abin gaskiya sun yi mamake shi, ba san da shi ba. Ya nuna kamar wannan bai daga cikin tsara abin da aka amince da shi kenan. Amma yanzu ba su iya ɗauka wani mataki kai tsaye hakan nan, kasancewar dai abin an daɗe ana yi, kuma su a hukumance ya nuna babu wannan.
Allah ya kiyaye yanzu ko da wata kaddara take cewa mutum yanzu ana buƙatar idan har wani folis ya zaka yi karambani ya amshi kayanka ko ya amshi kuɗinka ko amshi salularka, ana buƙatar kawo hujjoji da dalilai kamar haka. Misali, Allah ya kiyaye idan abin ya rutsa da ku kuna cikin gida ko kuna wajen wani kasuwa an ka samu wani mugu daga cikin iko ya zaka zai ma haka nan ko, to duk za ku kusan kuna da haɗin kai tsakanin ku. A ce shina tan shina lalaba wani shina ɗaya mai a wani abin ne, to wannan nan shina ɗaukar bidiyo kina shina ɗaukar hoto ne ko motar ta zaka, in an ka samu wannan cikakken bayani, lalle hukuma alje ta nemi wannan a kai mata wannan bayani, za su yi aiki da wannan kuma za su binciko wanda yi wannan aiki ta bangaren ambasadar kenan. Duk wanda an kai ma haka ne ya samu wannan hujja da dalili shi kai ma ambasadar, ko da ma cikin wasu bin kana da ka ɗauka hoto nan kai tsaye ka tura, ko ka ɗauki bidiyo ka tura cikin kwantikin wani, da ma ka tura shi kenan in ya ka ga riga ta hoto ka shahe shi ka gama aikin ka. Wannan shine, wannan duk yana nuna mana kenan alaka tana da kyau, kuma ana bamu muhimmanci bayanin da ake kai bangaren mu ana karɓar shi. Saboda haka ne muke ƙara kira, muke ƙara jan kunne, muke ƙara jan hankali game da a bada muhimmanci. Wanda ya je ya shigo ya tafi a tafi tare da shi. Allah ya sa tafiya ta kasance mun alkhairi ga baki ɗaya. Mu kullum fata alkhairi, mu kullum samun canji muke kawo nan mu da su shugabannin mu da ƙasa ga baki ɗaya. Wannan shine gurin mu. Allah ya samu dace. Na'am, cikin bayan da ni na ce resansima a aroluma yake. Wannan aroluman ku saurara ku shi bayani na gaskiya, bayanin da muka samu daga gare su dalla filla. Wannan aroluman yana tare muhimmanci, kasancewa ka ɗan ƙasa mai inci ka samu ka yi shi. Magana ta gaskiya ka yi abinka, ba tilas bane, ba dole bane, ba wannan ka ce ma tilas sai yayi. Amma idan baka yi ba kuma ka san kai ne baka yi ba, zaɓin ka ne. Duk ma abin da ya faru kenan, nan daga baka ka zargi kowa sai kanka, saboda haƙƙin ƙasa ne a kanka, kamar da kake da haƙƙi ɗan ƙasa ne kai ma ƙasa tana da haƙƙi a kanka. Kamar misali yanzu kana tiya neman wani abu ƙasa, kenan haƙƙin ƙasa na ta baka, amma me kai ma akwai abin da ƙasa take buƙatar kai mata. Idan baka yi shi kenan ita ma ƙasa tana da hurumi na dama ta ce ma nan ka taka doka kaza ko baka yi abu kaza ba nan ga yanda kamata kai ka same shi, amma sai baka biyo ta wannan hanya ba, kenan kaga in baka same shi baka yana kai makanka. Na'am, wannan kartikin kamar yadda na faɗa shekara 10 yake yi, shekara 10 yake yi, ba karti ba ne za a yi shekara 2 3 4 ya kare, a sai shekara 10. Wanda bai yi shi ba yanzu nan, kai da kake nan ga kun san dai Nijar arja an gama wannan zance, wanda an Nijar wanda bai bata an wuce da labari ne. Yanzu mu da annan garza ai kenan muke da dama yanzu ai mana wannan tunatarwa, mu tashi mu yi. In baka yi ba shekara 10 shikenan, sai wasu shekara 10 su zakuwa. Misali kaga in ma zaɓe za a yi kana nan kana can ne ba karshe ba baka cikin masu zaɓe, ba a ma lissafa ka daga cikin wanda suke cikin wannan list na masu hurumin su yi zaɓe, ba baka ciki. Sannan wannan karta yana ayyuka da dama. Kaga misali yana tsaya matsayin karta dite, yana tsaya matsayin karta kwansila, yana tsaya matsayin, inda kana da shi kenan yana da ƙarfi ƙwaran gaske. Abin da shafi ƙasar mu kenan can Nijar, nan ga ma cikin ƙasa nan ga an kai wannan aroluman kin. Ambasadar da wannan rajista na zai aiki ya adana ta, ya rike ta, ya san mutanen da annan ga cikin Algeria. Dan ba za a ce matsayinka na matashi dan shekara 18 ko 20 ko wani abu makamancin haka, a ce wani wannan aikin wanda suke shine cikakken bayanin ka, sunanka da dukkanin abin da kamata a samu na bayanin ka, a ce ba a same shi ba nan, kenan kaga wannan yana da rauni. Amma an ka same ka ciki, wannan zai tabbatar da lalle kai dan Nijar na, ba wani ciwa-ciwa, ba wani kwana-kwana. Saboda kart konsila ana iya yi ma wani wanda ba Nijeriyan ba bincike, kuma bai iya gano shi maza, amma wancan kai tsaye ana gano mutum. Kuna ganewa? Saboda haka wannan mataki na farko kenan. Sannan alaƙar Nijar da Algeria, an ka ce za a yi wani aiki, misali na faɗa muku cewa muna ganin haske cikin abin. Idan ambasadar ta samu dama aka ba ta wadda dama, za a yi ma 'yan ƙasar Nijar wata takarda ta musamman nan ga cikin ƙasar Algeria. To wannan da shi na za a aiki, duk wanda suna ne ke ciki zai iya hitowa, amma wanda suna ne baya ciki nan ba zai iya hitowa ba. Ku sani babu cikin tsarin, babu cikin tsari. Kuma wannan tsawon shekara 10 aka zance, ba magana shekara guda ko 2 3, tsawon shekara 10 wannan da shi na za a aiki. Wanda ya shigo ya shigo, wanda bai shigo ba. Magana hukuma ta Algeria muna gana akwai canji wannan karon, gaskiya abin ya sha bambam. Abin ya sha bambam da wancan, na muku bayani akan dan kartikin da suka yi mana. Wannan yana nuna cewa insha Allah ta'ala akwai haske cikin al'amarin, abin zai iya canzawa, kowane lokaci abin zai iya canzawa.
idan an samu wannan canji kaga wallahi alhamdu mun samu an yi muna takarda, muna da yancin zaman kasa, muna da yancin kasuwanci, muna da yancin aiki, ba mai takura muna. Wallahi alhamdu haka muke fatan ya faru, kuma Allah ya sa wannan hakan ta faru. Nijar ga ɗan Nijar, ayyarin jin daɗin can ba zan ƙi ƙasa ta ba Nijar.